Mata ka mata na baka kana fura wani abu. Ai no so ne ya kawo haka. So ne wannan. So ne ya kawo haka. A sai kai mata ka tana dukan ka. A ba abu mata na ina ko tana duka na mata na kina da respect. Ya give me respect tana ladabi da biyayya kwa ya kare a wurin ta. Kiri. Da Hausawa? Yeah. Ni ban taba gani mutumin Hausawa sai suguno yana irin wannan abu ba. To shin na ce maka ta tura suka ce na lam. To na kama ka yau. Aba Yo na kama ka. A sai di wannan ka so na yi maka magana to. a dole in gyara an bai gyara ba to ya zan yi ci. Dan batu ya kai ka wurin dai doma ko? Ma. Me ka ga misi ne? A'a ni ba ya kai ni kawai ya nuna min shi ya ce abokin shi ne ni kuma ya ce ni ma ina so abokantaka mu ma mu zama guda ɗaya. Shi da dan idoma ya ce duk abin da ke nawa ne shi ma nashi ne. Dukkan mu dai kawai abin da ke da nawa ko ma kai ne naka ne nawa ne. Ni na ga kullun saka magana sai kana dukuno daga kana dukuno haka. Kai kana da doho ne. Ka bari na ruwanka. In ka mu magana ka san ka ga ma dan batu ya sani fa in ka mu magana ba za ni ina kase mutum fa. To ba kana cikin tare na bane. Kana gidana ne kana bude min ido ko ba kai kana gani kamar ina gidan ka saka mun wani abu ne. Shikenan ba komai. Ba komai. Abun da ya kawo ni no. Na so ga maka ne da Allah in kana in ka san inda ana nemo yake ka ga mu da Allah ina nemo yake mata na tana duka no ta ce ban da yake matanka tana dukan ka tana duka no fa wai kai dan yarba wannan baka da kunya kana ga amma kana bude baki kana ga mun matar kana dukan ka haba duk wannan irin kaurin jikin taka ka ce haba dai haba ya ka sine ka rike mu no to kai baka dukan ta ne na kokori sana fasa mu bakin sai ta fasa ma baki tana fasa mun bakin kai wallahi kai ban taba ganin rangon namiji ba kaman kai ba to saka saki ne ne a ina da ga ma da abin da ke ciki a saka saki ne a na isa ko an zage ka to saka ya abin shi ne jira in sa bisi a ko ruwa kawai na sa ban sa komai ko ba ban sa bisi ba fatun da safi a to ina ruwa na to haka saka ga mu ka je dai kawai tunda ka dai ga mu abin da ya kawo ka shikenan sai an jima saka sai an jima mu je sai an jima in ana nema ki saka ga mu mu je naji saka haba abisi zaka dafa mana ka dafa te ba mu kuma no je wai da ba te ba ne ya muri ne da ki te ba je ite fi ka ko ko re ko sira tsari ne kai da ko ba ko dan ba ya siya tsari tsakanin kai da dawo ko dan Allah ka wuce ka ba kai har da arziki ma kai mala sai mun watsa rayuwa ba da girman shi da kotu waya ce wai yan matan shi na dukan shi haba duniya ai na mace ta doke ka yanzu ni zai shiga gyara dole kai ka ga baro da iya iskanci ko sai ja min riga to kaga wannan ko dole mu gyara kaga abun nan tana shan ruwa gaskiya tana kyau su komewa la'ila su komewa da za a leho duk suna shan ruwa dole su yi aiki kaga wani ma saboda Allah da annabi akwai ne ke lamu wannan ko menene ai yanzu zan sa musu ido a ga ledodi ma na shigowa kaga aguna na girma da kyau abunan na girma ana ba su kulawa da kyau kaga daga can ciki yawa dole gyara yawa in ban gyara ba wa zai gyara mu haka take amma shi wannan dan bai raba ya bani mamaki wallahi ya bani mamaki a ce da girman nashi irin wannan bangajejen jikin nashi a ce matar shi na rabke shi haba ai ba shi da kunya ai ya cewa tana fashe mishi baki to ba ma bakin shi za ta fashe ba gandan bakin shi za ta fashe ina ko ruwa na ni an ga mai kowa ne katin banza a dake shi da girman nan nashi wayo
wayo gaskiya na ga kubewa na girma wai saboda Allah haba mugunta ake mun sai a zo a kashe su kawai to shi kenan ba komai amma yi wannan dan bai raba ya zo gida na iya mu da mu ido har iya gaya min da cewa shi yana kashe mutum ya zo ya same ni ne ina cikin hankali na kwance niki ina jin daɗi ne yau za a ci mai kyau a gida na yasa nake jin daɗi ka san nayi kwana biyu da ban ci jamiya ba to dole abinda za a yi yanzu bari je duba abinda na sa a wuta kan yi 2-0 an gama haka an gama na sau na riga na gidi wannan mutum ne ya sai mu wai mu gudu daga gida tuntuni muna zuwa muna ta aiki kowane aiki ana kore ne ba mu samu inda za mu kwana ba muna kwana a cikin wani guri na riga na gaji ga shi sassabi na so ya kamo ne wannan mutum ban sa mutum ne shi ne yasa muka gudu a gida yanzu ka gani irin wahala da ka suka sa ya isa Allah ya isa maka ya isa kar kai masa Allah ya isa ka bari ka bari magana wannan bai taso ba tunda kun ganni shi kenan shi ne ya sa mun gudu mamata mu ma ya duke mu yana ba mu abinci kala mura shi wannan da iska ya ce mu ya isa da yarbawa ya isa to shin kuka gudo kun bar gida kwanan kuna kuka bar gida ya dade wa dade kai na ma ya riga su yi ma ruwan a karta juya ruwan ke ji ma dan Allah ya hakuri dan bai rabe ya hakuri wannan yaro dan fasa ne saka kise ni a garin nan ya hakuri kai cije shi za ka yi dama fa ya hakuri da tunda abin ya zama haka ba kun same ni ba to akwai wani yaron ogana na taba masa aiki iya da wani gida ne yana zuwa hutu a wurin ka gane ko yanzu za ku tashi ne sai mu je gunsa na san shi da hankali baban shi na da hankali shi ma na da hankali to kaga an maka taso yanzu za ku biyo ni bari mana kai ne ka sa na sauya kai ku bari mana kai ina magana kuna jina da ko dan ido kana jina abinda za a yi yanzu za mu tashi ne mu je gunsa ka gane yaron iya da hankali sosai na san in na masa magana ko da taburma ne zamu sa ka samu balle ba taburma za ku kwanta ba iya da katifa babban matras ka gane in na je na same sa ne masa magana zai ce duk abin da zai yi dai zai duba mana zai duba muku ka gane ko na masa kai ya ka tafi da ni ka ba wannan da iska lori a tunda ta kai sai ka yi mu wannan lori bui wannan ne sa na wannan ne sa na bari motona to a me sino ba sa ko sai mare ka kai to a haka zan kai ku sai ga mutum a hakan zan kai ku shi yasa ka ga to ashe na kai ku haka da ko raki dai za ku kashe junan ku to ya kulu mutum na kwana cikin wani basa wuri olori ya sani na sai da su duba cikina sai ga mutum kawai sai ga dai doma sai ka hala wannan garin nan kai wannan sai ga mutum ne ina muku magana to shi kenan ni zan wuce ni zan wuce haba in ce ku ya guri ba kun kiya to ga ya guri mu sai kuka taso ka zauna ya ba sai kuka ba kwana ku na sa bisi ne kawai shi na sa bisi ne kwana uku kai ka bari mana kai da wannan kato siki ka na sa bisi ne kai shi ina ci abinci kai ba ci kai sai kai kawai tunda ba za ku yi ba to shi kenan a'a don kun gama ku same ni ni dai na riga na wuce wawa kawai to ka daga ni mun daga yanzu kana son daga ka Sege ina mutu wala Allah ka ba kaka ya kai mun riga sike dai mun daga nan zan daga ka ba ba na riga na sai da kaya na ba tashi zan sege mutum ko kuno sai ka dinga ma mutu kai kana ba ta sai mu tafi da Allah sege ko Allah mu ta ko kai